Assalamu alaikum ‘yan class, wannan shine darasinmu na yau. Hausa, darasi na 7 da na 8. Haruffan Hausa. Haruffan Hausa. Yau kwanan wata 6 ga watan 9 shekara ta 2020. Yau za mu tashi a ra, ri, ro, ru, re. Ra, ri, ro, ru, re. Misali: rara, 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 roro, roro. Sa, si, so, su, se. Sa, si, so, su, se. Misali: soso, so, susa, soso, so, susa. Ta, ti, to, tu, te. Ta, ti, to, tu, te. Misali: tuta, tuta, titi, titi. So wannan shine darasinmu na 2. Wa, wi, wo, wu, we. Wa, wi, wo, wu, we. Misali: wawa, wawa, wiwi, wiwi. Ya, yi, yo, yu, ye. Ya, yi, yo, yu, ye. Yaya, yaya, yayi, yayi. Yoyo, yoyo. Za, zi, zo, zu, ze. Za, zi, zo, zu, ze. Misali: ziza, zizi, ziza, zizi. So wannan shine darasinmu na yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu.